amfani sai san barka. Amfani bana sai san barka. Ka ina gonan ka na tsallake? Kai gonan nan wallahi amfanin da zaka yi bana ko wallahi sai kai mamaki. Kar ba ka bani mamakin sai ta shanu na gaba ɗayan koma. Ai na gaya maka maganar kiwon nan ka tsaya aikin banza. Wallahi da noma ka koma gaya maka. Wallahi bulbul zaka yi. A to kai baka ga shanu ma gaba ɗayan hewa suke yi ba. To shine maganar da nake gaya maka. Ni yaushe nake maganar da kake kallo. Kamar ai sai a hankali ba. Kullum ba sisi. Mutum da gari gada. Kullum ba canji. Ita kadai ce ita ba kyauta aka bani ita. Amma ko ina zan samu aiki. Duk wanda na samu sai ya bani. Ya za in zanna haka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yalla boy. Barka da. Sanu. Yawwa. Yan Allah. Lauci a dame ni. Na rasa zan yi. Yan a taimaka mu a bani aiki. Kowane iri ne. Kai ko ma wani iri ne. Na a taimaka mu a bani aiki. Kowane iri. Kowane iri zan yi. Amma wannan ma haka ne ko. Kowane ma wanne ne ni zan yi. Ka tabbatar za ka iya. Ko na rantsi na ce kuma wanne ne zan yi. A taimaka mu. Za ka yi? A taimaka mu zan yi. A karkai ba sai kai kuka ba. To yana kwantar da hankali. A'a ka kwantar da hankalinka zan baka aiki. Zan baka aiki. To ka kwantar da hankalinka. Zo mu je nan gida. To ne sai nan. A ga ya mana saurara ba gaggawa da kai ba. To jira in tashi mana. To yalla boy. Ka ga asara za ta jira samu ko? To yalla boy. Ina zuwa. Za ku je ku dawo kenan. Za mu je mu dawo Jauro. A ba ji aiki mai kyau ne. Karka da mu. Aikin nan da na gaya maka kwanaki. Ina neman mu yi. To shi zan je. Amma wannan zai iya kuwa. Zai iya. Zan iya. Ina ganin zai iya. Jauro karka mun bakin ciki. Ina ganin zai iya. Ku gwada barka da malam Bahaushe. Amma wannan zo mu je zo mu. Mamaki wallahi. Sai aiki ne ko? To ka samu in Allah ya yarda. Ya daga nan. Tanimu! Kai Tanimu! Zo da Allah. Sannu yalla. Ina bom din nan da baka dazu? Alayya tana. Je ka dauko. An gama alayya. Je ka dauko. Yalla boy. Bom. Me yake faruwa ne? Wallahi ba ni wannan da jama'a. Ba za ka yi aikin bom din ba ne? Ka kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Wallahi ba zan tada bom ba. Ba bom na tayarwa ba. Bom zan yi giredi. Bom din na giredi.